mun ga canji, mun ga canji. Ina kiran matasa ɗin Nijar, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi don yaƙar dukkanin wata matsala da za ta zo a ƙasa. Allah ka tsare ƙasata, sannan ka ba mu zaman lafiya a ƙasata, har ma da ƙasashen waje, ƙasashen musulmai. Ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Zama lafiya shi ke kawo kwanciyar hankali. Shugabanni ku ne a gaba, ku ne masu mulki, ku ne masu ƙarfi, ku ne kuke faɗa aji. A da kowa yana shiru, yanzu kowa yana faɗa. Shin adalci aka yi ko rashin adalci aka yi? In an dai an yi adalci to ba mai yin magana, sai dai masu taɓi. Yanzu an daina taɓi, ana ta kururuwar cewa zanga-zanga za a yi. In ana adalci ba mai yin zanga-zanga ƙasa ta yi zaman lafiya.